suna shiryawa ubangiji yana kuncewa abin da mugu ya shirya a cikin zuciyarsa da wani da zama bude ka gani a nan ne za ka gane Allah yana kuli da mu shi ya sa na cewa wata abu da nuna idan muga yana idan muga yana wanda suna rayuwa a ci gaba wata abu da nuna idan muga yana wanda suna rayuwa a ci gaba wata abu da nuna idan muga yana Thank you.